ai bi tabu ne ni fa bani da buri wanda ya zarce a sa rana ranar auren mu da ni da ita mai buri na kullum in na kwanta tunaninki nake kwana wani sa'in ma ko bacci ma baya bari na kace ta farko kace ta karshe a cikin raina babu wadda na so da ta kai ki a duk tarihi na ke ni fa akan san ki wallahi zan iya yin komai wannan maganar ko a gurin wa zan iya yin maimai ni kawai ma mu je gun babanki in fada mai ke ɗaya ce wallahi kin zarce ke ɗaya ce wallahi kin zarce ke ɗaya ce wallahi kin zarce duka yan mata zan yi alfahari duk inda na je in nuna ki bana jin bacin rai ko haushi in dai ga ki ko da wata macen mana hango sai dai na ja tsaki domin kuwa ko da aken fuska ba ta tadda ki shi yasa na a kullum nake ji ina ta ƙara sanki a cikin iya soyayya ga daɗaɗɗen zance a gurin yaba halayenki na kallasa me zance domin kuwa duka abin da na fata sai na jikin zace a cikin zuciya ta gurin ki da banke din ta musamman ce ke ɗaya ce wallahi kin zarce ke ɗaya ce wallahi kin zarce ke ɗaya ce wallahi kin zarce duka yan mata wallahi kin zarce duka yan mata